Sunana Halima Abubakar Atabs. Izu 69. Nazo na daya. Farin ciki kam na rasa ta ina san fara. Koi dai na cika ma Allah godiya. Eh to na farko a cikin karatun Qur'ani in za ka yi musabaka tsarkake niyya. Sai kuma dagewa kakai kasa a gwiwa ko ka ga baka ci ba ka fara tunanin ko kai ba za ka ci ba ko baka gogai a'a kawai ka ci gaba komai lokaci ne idan lokacin ka yi kai ma za ka fito أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون صدق الله العظيم.